Abdi Jabbar, Abdi Jabbar, wala hukuma ta kashe shi, wala masoya manzon Allah irmu, wallahi sai mun bi sahun da muka yi gutsu-gutsu da shi. Idan cana na ce zan yi a cikin iska ma Allah tafiya ake da ni, yasin idan na kwabe fushi izo min ne haka, in ba sai na kwaso ƴaƴan cikin sa ba kan Rabbil Izzati tashin daga gidan nan. Inda nake kan Rabbil Izzati tashin kwaso ƴaƴan cikin sa da hannu naza. Ƙarya ike yi Abdi Jabbar. Wallahi sa ta kofi sare mar kai ko in tsire shi ko na hau doki na fusata in sa ai min rami su zura shi a rami. Wallahi doki buta kansa da doki sai ne raga-raga da kansa Abdi Jabbar. Da Allah zai dawo da malam, Allah ya kawo malam kusa da shi zai yanka shi kamar rago. Allah ya ji kan malam Nasir Kabara, Allah ya ji kansa ya magafara. Malam Nasir Kabara mai haƙuri ne.